Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shirin na mai suna Mabarata tare da ni Khadija. A wannan zamani da muke ciki sai ka ga matar aure ta tambayi mijinta za ta fita unguwa. Daga ya barta tana ficewa ba inda za ta zagaya sai bayan layi. A wannan abin da zai baka mamaki abin takaici ne shine har ana ba da yara haya da za a je bara sai a ɗauki yara guda 3 a bata ta goya ɗaya ta rike ɗaya ta ja ɗaya ba inda za ta tsaya sai kan junction ta je tana bin mota na cewa a taimaka min a bani na annabi a bani na annabi a taimaka min. To wallahi tallahi ƙarya ce an mutu an bar min waɗannan yara marayu ne ba abin da za mu ci a taimaka min. Ƙarya ne abin da zai baka mamaki shine yara ƙanana da bara ƙanana daga mai shekara 3 sai mai shekara 4 sai mai shekara 5 za ka haɗu da su a bakin junction suna roƙo a bamu na annabi a taimaka mana saboda annabi. Ina iyayensu tsofaffi abin da zai baka mamaki shine ina yaran da suka haifa ba su da yara manya ba za su ɗauki nauyin cinsu da shansu ba sai kaga suna bin kasuwanni shaguna gidajen masu kuɗinmu suna zuwa suna ƙaryan cewa an bar musu yara ga gidan haya ga 'ya'ya da wani wallahi duk ƙarya ce kawai salon bara ne. Kai duniyan nan abin mamaki abin takaici sai kaga saurayi kandame mai mace ƙarfi wanda zai iya zuwa noma amma sai kaga iya bin masu teburin mashayi yana cewa a taimaka mar sai kana cikin tafiya sai ya tsaye da kai kaman za ku yi hirar arziki sai ka je na cewa dan Allah dan annabi ka taimaka mun ko ka taimaka min da naira 100 ko naira 50 wallahi ban ci abinci ba. To wani abin da yake bani mamaki masu kallo shi wannan talauci ne yawa ko ku san zuciya ne ko kuma talauci ne na rasa gane wannan al'amari. Yara ƙanana bara manya bara matasa bara 'yan mata bara kai Allah ka yayi mana wannan musiba. Masu kallon mu bari ku ji wani sabon bara kuma sai kana zaune sai ka ga mata ta ce maka dan Allah dan annabi a taimaka mata kudinta ne ya fadi za ta hau mota kuma ba ta da kuɗi sai ka ɗauka ka ba ta. To da za ka sake ka canja wani shiƙa ka canja wani guri kana zuwa can kuma idan ta je sai ta ce maka ai wallahi marayu ne da ita taimaka mata da na annabi yara ne aka bar mata marayu ga ba su da abinci idan ka bata kana canja kana shan kwana idan ka ƙara ganin ta a wani guri shi masalan da za ta je da shi daban za ta iya ce maka ai magani aka rubuto mata daga asibiti ba ta da kuɗin siya. Kai abin da zai baka mamaki mai kallo ko to har zuwa ake a rubuto maganin ƙarya a asibiti ta dinga yawo maka da magani in ka kalla don wani zai ce ba zai bata ba sai ya ga takardar asibiti za ta nuna idan ka bata wallahi da ƙarya ce. Akwai na gaskiya akwai na ƙarya akwai na gaskiya akwai na ƙarya. Matasa bara mata bara to ni abin da yake bani mamaki mai kallo shine ina ƴaƴansu wata fa ko ta ce sai an ce menene baba to amma da za su fice suna ficewa ta dauki kwanan ta tafi bara idan ta nemo kuɗin ko ina take kai su a'a ajiye su take a'a ya ake take da su kullun dai bara kullun bara wannan na masifa ne sai dai mu ce Allah iyayi ubangiji Allah iyayi mana Allah ya sa su gane gaskiya dan bara a musulunci haramun ne amma sai kaga maji karfi mace budurwa mata da girmanta da 'ya'yanta sai kaga tana yawo akan titi tana cewa a taimaka mata da na annabi. To wallahi za ku yi hisabi a ranar alƙiyama. Ku kasance da mu a channel ɗinmu na Hausa Gossip tare da ni Khadija Yobe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu na